tambaya nake amuna gari ɗaya zaka bar gari ina zaka je? To inda na fi wayo nan zan. Ina kenan? Ina dan ina ne ni? Dan nan ne kai. Dan Neja ne ni. Ina? Kaje da kake mai dan Neja. Neja? Eh. Da me zaka a Neja? Ha? Garin mu zan tafi. Ina kenan? Neja. Kai ka san Neja kuwa? Na farin sani ina dan Najeriya. A Neja ka san Gurara local government? Gurara local government? Eh ka san ni? A ban sani ba amma na ji yaro ai ni da. Ina Neja a Gurara nake. To Allah cikin ikonsa sai muka yi jagora a wancan tenuwar. Sai muka yi jagora na local government wato shugaban karamar hukuma. Baya mana komai dai cusa aljihunsa. Amma yanzu sai muka haɗu da honorable Wali Yusuf Wali. Na ji labarin. Honorable Yusuf Wali. To yanzu ina gaya maka inda ake kawo ci gaba ake ba da ofa ake yin ayyuka na alkhairi. Abubuwa ya riga ya bunƙasa babu abin da ba a yi. Kai wallahi aikinsa inda kasar ɗan majalisar tarayya haka yake aiki. Wanda yake wakiltar local government. Sai ka ce ɗan majalisar tarayya wanda yake wakiltar local government kamar misali kamar guda 40. Kaga rabawa matasa ofa don samun aiki, raba musu mata kekuna, mata masu wanda za su iya hawa mashin, sai musu mashin ake. Farke titi yake yana gyara titi, kwalabati, bohol duk ake yi a Gurara local government. Zuwan honorable Yusuf Wali. Don haka babu abin da za mu ce sai dai gobe. Wallahi. Don haka ni yanzu gaba ta kai ni kuma gaba zan yi ni da ku salamin sai na dawo. Saboda aikin Yusuf Wali ba inda bai karada ba a Neja State. Yawa kuma mu yanzu abin da muke so in aka sake zaɓe 2023 so muke yi kai mu harba hima tafi majalisa. Ya fi karfin nan. Wallahi ta tashi. Ban ya gaya maka. Kin je nake kwantar bauna da daddare na ƙin bacci saboda ba Allah nan na ga yana haɗa kaya yana ɗaura katifa. Na ga har ga ya dace ya kamata ya sa ido. Da Allah ina za ka je. Na gaya mar ya hana ni. Garba mana asiri ina za ka je. To kai yanzu ana can ana shuka aikin alkhairi kuma ubanmu ya samu wannan matsayi Honorable Yusuf Wali kuma ka san shi da wannan da kyauta. Mai kyauta. Sannan kuma ka zo ka ce ba zan tafi ba uban ka zan yi a nan? Wai Honorable Yusuf Wali? Ana nan garinmu ya zama small London. Gurara local government yanzu ta samu wakili na local government. Yanzu ta samu ciyaman ya gaba ɗaya shirman banza muke yi. Yanzu ta samu. Don haka ni yanzu ba zan kwana a nan ba in ka na kwana a nan sai a Gurara. Ni na gamsu da bayanin sa na Gurara da magana ta gaskiya. To me yasa tun farko ba kai mun bayani ba ni ma? Ai da ban yi kwanta kauna ba ni zan daure maka katiban ma dan koma. Da Allah da ni. Alƙur'an ni ma sai na je. Ba da Allah. Allah ta riga mu. Kai dan Allah. Allah to dauki. Ko da baka zo ba. Insha Allah zan gaya wa Ayuba. PA ba. Ai abokina ne, ai ka san shi Honorable Yusuf Wali shi ne kanin gyatumanmu ne. To lokacin da za a yi mana kaciya ni da Ayuba PA, shi ai da ya zauna a gurin kakanmu ya sha maganin tauri da gyartayen kaciya. Ayuba PA, to Allah cikin ikonsa aka yi mana dai kaciya. Honorable Yusuf Wali shi ya biya kuɗi shi ya kawo mana ragon da aka yanka ba. Don haka to ya za a ya ci shugaban ƙaramar hukuma kuma ne mana aiki a wannan local government ɗin namu mai suna Gurara local government. To ya za a yi ba za mu masa abin da ba. Dole mu jinjinawa gwamnan mu Abu Lolo ya lolo mana aiki. Kuma don haka babu abin da za mu ce mu dai ne da yanzu muka samu gwamnati. Yanzu muka samu gwamnati. Kai! Wai muna da kudin mota. Ya ila shata za mu ɗauka. Shata mota mu ne. Sai ofis ɗinsa. Sai ofis ɗin Honorable Wali mu ce mun zo. Kenan ba? Mun da gida. Sai ka ga kas an sa PA. Ya biya. Nike da wallahi. To Allah ya yi saboda mota. Allah ya mu cike da shi. Ba komai da mu da.
Masha Allah, alhamdulillahi mun gode wa Allah da ya bamu Honorable Yusuf Wali Gawo, Chairman Gurara Local Government. Hakika ba mu taɓa samun shugaban ƙaramar hukuma kamar Yusuf Wali Gawo ba, Chairman Gurara Local Government, domin ayyukan alkhairi da ya kawo mana, kama da kula da asibitocinmu, lafiyarmu, titinanmu, har ma da harkar tsaronmu, domin kula da dukiyoyinmu da lafiyarmu. Ya kasance mutum mai haƙuri da sanin ya kamata, mai kyauta, hannunsa abu ɗaya ke tamkar ganyen rogo, mai sanin ya kamata. Ya mana abubuwan alkhairi wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba a Gurara Local Government. Ya gina mana bohol a ƙauyukan da ba mu da ruwa, raba kayan abinci domin tallafawa waɗanda ba su da ƙarfi, taimakawa matasa wajen aikin yi, tare da tallafawa iyayenmu mata. Ya kula da su, ga uwa uba bai manta da baya ba. Ina kula da 'yan jam'iyya wanda suka sha gwagwarmaya domin kai shi gaci. Ba abin da za mu ce da Honorable Yusuf Wali Gawo, Chairman Gurara Local Government, sai dai Allah isa a gama lafiya, Allah isa ka kare mulkin ka lafiya, kuma ka dora mana da babbar kujera. Allah isa ka da alheri. Wannan sako ne daga cacimin cikowa dandazon masoya Honorable Yusuf Wali, Chairman Gurara Local Government. Allah iba mu sa'a. Mai rabo ya samu, shi kuma rabo ya koka. Duk mai ido ya zo ya yi kallon dinkin gadar zare ya barke, kuma dangin rashin fadar alfanu sun gane gaskiya sun take. A yau muke da damar aikin kayan gidan mudummin girki. Ba a iya yi wa dambuwa in an kiya sai an shake. Rabo shi kama dare wani suna har ma ya ce mahutar bawa. Ba wai dan tuwo ciki ya gabata ba, yaro ka daina kukan yunwa, kama daina takamar kasha ta wuri karka kama kaifin